ana faɗa cewa akwai wani bawan Allah wata rana a gidansa, matarsa ta yi baƙi, sai ta kai baƙuwar shimfiɗar mai gidanta ta kwanta, kuma yar uwarta ce baƙuwar. Allah da hikima irin tasa, subhanallah al'azim. Na farko dai ka duba shiririta da rashin tsari irin na matar Bahaushe ba Fulatani. Ki yi baƙuwa ki kai ta ɗakin mai gidanki, ko ki yi baƙuwa ki kwantar da ita a gadonki. Haka suke yi mana. Ba ka da ‘yanci a gidanka in ba ka saka doka ba, saboda ba ta je makaranta ba, ba ta san addini ba. Malam ya aka yi dare ya yi, ya zo ya ɗauka matarsa ne, kurin ya je shiga, kurin ya je ta saduwa da ita. Wai ita ma wai tana bacci, wai ba ta sani ba, wai ɗauka ta yi, wai inna lillahi wa ni wannan fatawar sai na rasa ma ni ya zan yi in ba da ita wallahi. Na ce yanzu wannan abin zai yi, shi ya shiga ya je, wai da daddare ne, wai bai bincika ba, kawai ya ɗauka matarsa ce, ita kuma wai tana cikin gagar bacci, wai sai ta ɗauka ai kamar irin a gidan mijinta take, wai kamar mijinta ne wai. Sai da aka tashi da safe sai ya gaba ita bane, ita ma sai ta gaba shi bane, sai aka fashe da kuka, sai aka tafi wajen malam fatawa. Kai Allah dai sauyi. To malamai sun ce in shubha ne ta tabbata akan kuskure ne,